Da farko dai tambaran amarya na doko, cikin baki na sakon kishi ne na dauko. Fata na ga Khadija ki dade kuma ki garkowa, domin sakon da ya baki bude kunnanki. Da ka ji koda ka san abun gato da amarya, da kuma ango Ibrahim zuciya ta sauya. Kun yi auren so wanda ba a yi da kiyayya, kuke ma Khadija gare shi kiwo ladabi da tarbiya. Idan ka duba fuska ta wanga ango ta yi fes, idan ka kalla amaryar sana ta tako das-das. Gagaya sun zo bikin ku duka sun yi waras, ana batun soyayya to wanga ango ne fes. To tafiya ta tura mana a tambarnar aure, yan uwa da abokan madukana sun cure. Ga lafazin bakin amarya daure ranar nan domin kisa a fesa turare. Kan waka ne na zo a madadar aure, bikin mai shadawa da dole in sa kyaure. Mu dubin dubawa Ibrahim jure bikin ka ake wuce mako wata rana. Mai tambara na gode ka kara sautin ganga. Mai tambara na gode ka kara sautin ganga. Hauzin waka ana ya bada aiki naka, anan zan juya zo ka bada aidiyarka. Bikin mai waka ne ku ji mu sai kun ture. Lafazi mai daɗi sai an tausasa murya. Ango da amarya fatan dai kun shirya, ku rinka yi wa juna banda hamayya. Da famin Allah ubangiji na, mai yau da gobe duban aiki na. Wakar aure mu kai shirin mu zana, yake amarya taho batu ne kan aure muka yo. Inda ki dauka to bake baba mun wayo, amarya ki murna banki ya fa kama. Sana'a ta waka su fanni na jima, auren bikin gani na ga ana ta fangima. Babarauki za a baki masu yi miki hidima, ki amarya ki daure da zaman ku ya daure. Khadija amarya Ibrahim ka zama manga, sa yara su bi danga. Baka a yau an ga zuga, mawaka har masu ganga. Nasiha ce ni zan yau gare ka, Ibrahim na shaida don kayi buka. Karke amanar amarya a gidanka, domin haƙi ne ka san a gare ka. Kayan marmari kama wa abarka, ba na so gare ka tayo kuka, dan na san gare ta ba ta mukarka. Zan bar ku zana je in baka, dai da iyaye na ku in san barka. Mahaifin ango farko shi zan gaida, Alhaji Muhammad Rabi'u na gaishe ka. Sarkin fawo dole ne na masan barka, talaka sir tanadi shi ne takenka. Ga uwa ta gari bakin nazari, 1,000 ke kaɗai jiran airi. Ya bi bake nake gaidawa, maman mu dole ne na yore sinawa. Mani salon kiɗan gida na sarakai, saraki ikon Allah da ku zai faɗi. Mun ji babbar gayya Alhaji Musa Idris, haifin amarya ne shi, babu mai kushe shi, dole mun koda shi. Unguwa ne baba a can adorai babba. Mahaifiya ta Mariya gani na zo gunki, dole ne ne baki. Ya sabuwa sannu kin ji ga baitinki, muke bin